Alhamdulillah. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka. A yau za mu koya muku yadda za ka ɗora hoto background a bisa Facebook ɗinka. Yadda za ka ɗora wa Facebook ɗinka background ba tare da ka sha wahala ba, very simple. Yanzu kai tsaye mutum ya shigo cikin Facebook ɗinsa, wanda shine Facebook ɗina, to sai in danna. Okay, kun ga wannan shine Facebook ɗina kamar haka. To sai ku danna nan gurin da suka yi zane guda uku. Sai mu danna. Idan ku danna sai ku yi ƙasa ku zo setting. Kun kalli nan gurin da aka rubuta dark mode. To sai mutum ya danna dark mode, ya koma baki. Kun kalla yanzu kenan ya koma dark. To idan ya koma dark mode, to kai tsaye sai mu garzaya zuwa Play Store domin mu ɗauko wani application wanda shine zai taimaka mana mu ɗora background a bisa Facebook ɗin. So wannan shine Play Store ɗina. Sai mu yi search ɗin application mai suna Designer Tools. Kun kalli gashi nan Designer Tools. Sai mu danna Designer Tools. Kun kalla gashi nan yanzu ya buɗe. To ni yanzu na riga na yi installing ɗinsa, gashi nan ya ban dama in danna open. To kai ma sai ka danna installing domin ka fara amfani da shi. Yanzu mun shiga cikin Play Store ɗin, sai ka yi ƙasa. Idan ka zo wannan gurin, idan wannan abun gashi nan yana haka ne, to gashi nan wannan gashi nan yana 10 opacity, sai ka mayar da shi ya koma zuwa 90 opacity percentage kenan, sai kuma 90%. In yana 10% ko duk inda yake ka tabbatar ka mai da shi ya koma 90%. Tukunna gashi nan inda ya nuna plus ɗin nan da nan gurin, sai ka danna plus. Idan ka danna plus, to kai tsaye zai kawo ka gurin hotunan kamar haka. To wannan su ne hotunan. To kai tsaye zan zaɓi hoton da nake so. Yanzu example ɗauki wannan. To sai in ƙara danna wannan shi ma na biyun. Shi ma sai in danna shi. Shi ma sai in zaɓi wannan hoton again, sai in danna. Kun kalla yanzu duk na ɗora hotuna guda biyu a kai. To sai in zo gurin wannan backup ɗin. Idan yana rufe a haka, kamar haka, to sai in tabbatar na buɗe shi kamar haka. To kun kalla yanzu na buɗe shi. To yanzu sai in koma zuwa Facebook ɗina in kalli yanzu background ya hau ko bai hau ba. Kalli background ɗina ba tare da na sha wahala ba. Yanzu ya yi kyau, na ɗora hoton background ɗina akan Facebook ɗina. To ta haka ake ɗora hoto background a bisa Facebook ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Kada ku manta ku danna subscribing, ku kasance tare da mu New Life UAU TV don kawo muku abubuwa na ci gaba a rayuwarku. New Life TV UAU TV ta ku.